Okay, bye. Shadaka kan ke labbi jara tuya da mula daga labbi shagu to kala na ga yaga labbi na ga shaga kala daga tuna ga shaga umri kan ke labbi shaga shugaban kan ke corporation Fiti. Ayo. Yang kisi tante shagu shadaka kan ke labbi shaga tuya da mula daga ke labbi shagu kala na ga yaga labbi na ga shaga kala daga tuna shaga umri kan ke labbi shaga goma kan ke corporation Lafa kain. Listen. Kira deh. Ani akap duniyan kisi tante shagu shadaka kan ke labbi jal tiada mulada kan ke labbi shagu kala na ga yaga labbi na ga shaga chocolate ga tuna ga shaga muli kan ke labbi shail gomman kan ke kola plashal kala na ga yaga la Rabbi sadaka ke Nobi saya. rabbi raja da tukara isin tan na gasi ne ta umri ke ga rabbi suna dare su rabbi goma shi ke san korobla suna lu Amadema. akle bismashi rabbi na gam sai ga turabbo la siyafu la makina kan ke kula dorana siyadu la jici rabbi na ga isini agal ci goma ke san na ga isini alu goma ke san koroplan isini alu karana ga ya ga la rabbi ke isini ere Senda watan dubartoonni. Ciao. Mana jadi ka bambine ka bumira no. Bakaman jedham. Borulen kama tawan de. Nya sala be jadi ya. Ada kami apa tu be? Mana jadi ka bambine ka bumira no. Nam hujud tu sebenarnya nama dem PK de kunan data wow. Hah? Jual ni kan nanti. I told you we can keep them. I think it's the part of the car. No, don't worry, it is very easy. Just... Ini saya udah kayak orang di sini ya. Betul tolong dia kadang. Kadang kami di kadang apa kadang juga. Gerald ka.